Ya ruwan zuma ce da magasha ka ba masoyi da dago bana ga Allah dan haka duniya. Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo sauraron mu barkamu da kasancewa a wannan lokaci. Muna godiya da fatan alkhairi. A halin yanzu muna tare da wasu daga cikin masoya wannan channel, kuma masoya Nura M Inuwa, shi ma za su taika albarkacin bakinsa. To Malam Muhammad, da zaka ce game da wannan sabon album da jama'a suke ta dakonsa suke ta jira Nura M Inuwa ya fitar a wannan lokaci? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Najeriya da na South Africa da na ma duniya baki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa alaikum salam. Sunana Muhammad Almasi, wanda kuka fi sani da Sheikh. Ina farin ciki da murna da jin daɗi da wannan lokaci da muke ta zumuɗin ya gabato, saboda shekarar da ta wuce ba za mu ce dai ba mu ji daɗi ba, amma saboda sarki mai gayya mai aiki sarkin mawaka Nura M Inuwa kenan mai saki albarkacinsa da ya saba gabata mana da shi shekara ba, amma mun ji daɗi saboda ya fito ya yi mana jawabi, kuma mu mun san ba komai bane ba, yana ɗanyen haka ne, yana ɗan ɗagawa na ƙasa saboda na ƙasa su taso, saboda su sarakai ne, idan ba sa yin haka to su na ƙasa ba za su taso. Amma alhamdulillah yanzu ga shi da ya ɗan ce zai ɗaga saboda yanayi na sauran ayyuka da abubuwa, amma zuwa shekarar gaba za a dora insha Allah. Ga shi muna jin daɗi, muna farin ciki da wannan album da zai fitar, saboda mun fara jin shooting don shugan waƙoƙin haka. Kamar wanda yake gabatarwa a studio. Wanda yake gabatarwa a studio kenan, wanda yake cewa he dan gamsu so ne Aisha in sun fi girma ba za su iya miki hannu ba, in sun fi ki kuɗi ba za su gaya miki matsayi ba, in sun fi ki komai ba za su gaya miki sanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, alhamdulillah mu masoya Nura M Inuwa ne na hakika. Muna jin daɗin wannan abubuwa da ake ta gabatarwa, muna jin daɗi ba abin da zamu ce da Nura. Allah mu yi zaka da alkhairi, Allah ya kara basira, Allah. To alhamdulillah mun gode Malam Muhammad. To ga Malam Nura M Inuwa to ga Malam Nura shi ma zai tofa albarkacin bakinsa a wannan channel namu mai albarka. Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Wallahi mutane ne mata da yi kowa ya san duk wanda ka da ido da sunana Nura, kuma sport ɗina Nura M Inuwa. Gaskiya ne. Har a jiya, har a yau, kuma har a gobe. Da mun yi, baya mun yi, yanzu muna yi, kuma gaba ma shi muke. Saboda duk inda aka ce sarki ne, kowanne irin sarki ne. Sai dai a cikin waka, in dai harkar waka ce sarki ne, kowa ya san Nura M Inuwa duk duniya baki ɗaya. Muna gode wa Allah, kuma shi ma da yake ɗan yin in zai duk shekara ya saba ana sakawa mutane ɗaya zuwa biyu. Wannan shekara sai muka je to amma falla alhamdulillah tunda ya fito ya yi jawabi ba matsala, kowa ya fahimta. Wani wurin da nake jin haushi ma wani hausin ya gushe, shi ma ko ba don wani abu ne bai sa yake yin wannan gine sai dan akwai yara a kasansa, shi kuma yaro dole he kare ne sannan yake girma. To masu kallo sauran mu anan muka kawo karshen wannan shiri. Kar ku manta dai ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryen mu masu faɗakarwa, wa'azantarwa tare da nishaɗantarwa. Alhamdulillah mun gode.